Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan za ku ji yadda babban zaman gwamnan jihar Kano da shi da mataimakansa ko mu ce da makarabansa musamman ma bangaren manya-manyan sarakuna da kwamishinoni har da wasu 'yan majalisu da kuma ciyamomi ba don komai ba sai don magance matsatsalin da yake damun fadin jihar Kano. Inda shi kansa Abba Kabir Yusuf ya tsaya tsayin daka ba don komai ba sai don magance abubuwan da yake damun sarautun jihar Kano. Ta da dai sarakunan jihar Kano wannan kira da aka yi musu hankalinsu yayi mutukar tashi musamman ma yanda suka ji wato kiran basata kuma kiran da ba wani dogon lokaci aka dauka ba inda wasu daga cikinsu sun sha jinin jikinsu inda suka tabbatar da cewa inda wasu da yawa ma kamar yanda manema labarai suka tattauna da su inda suka kai ga cewa sun bar wasiya a gidajensu ba don komai ba sai dan suna tunanin cewa ba za su iya dawowa da tare da wato rawanin su ba ma'ana za su ajiye kujerarsu a can gidan gwamnati inda Abba Kabir Yusuf ya nemi ya tattauna da su. Wasu da sun tabbatar da cewa a yanzu ba Abba Kabir Yusuf samun gwamna adalin gwamna mai kamar shi da kamar da wuya inda wasu ma da yawa suka kara da cewa duk da dai wasu sarakunan da yawa ba sa son shi kansa Abba Kabir Yusuf din amma su da bakin su sun furta cewa a yanzu samun gwamna kamar Abba Kabir Yusuf ba ai ba kuma za a yi ba inda an yi kuma an riga an gama yi domin shi kadai ne adalin gwamna wanda ba ai ba kuma za a yi ba wanda shi kadai ne idan ka cuce shi yakan juyo ma wani gefen ka kara cutarsa ba don komai ba sai dai ya koyi darasin rayuwa kuma ba don komai ba sai dai tsira da mulkinsa inda yake a koda yaushe ba shi da niyyar da ya kasance cewa ya tsira da mulkinsa lafiya kuma ya rabu da mulkinsa lafiya inda ya je tunkari Allah lami lafiya ba tare da wasu matsatsalu da suke damunsa ba bangaren mulkinsa. Sarakuna da yawa sun furta kalamai da yawa musamman ma bangaren yabo da suka yi wa Abba Kabir Yusuf inda suka ce ba su taba tunanin cewa da suka zo za su koma tare da rawunansu ba inda suka tabbatar da cewa musamman ma yanda yan social media suke ta cece kuce kuma suke ta wallafa bidiyoyi da fotuna kan cewa Sanusi Lami da Iskomi inda su da kansu suka bayyana cewa ba su kawo yanzu za su ci gaba da gudanar da mulkin su na fadin wato sarakuna ba ta da cewa Sanusi Lami da har yanzu yayi shiru bai ce komai ba amma ba a san kuduri haka zalika ba a san me yake nufi game da wannan tafiya tashi ba musamman ma duk da cewa tunda aka kafa wannan gwamnati so ɗaya Sanusi Lami da Sanusi ya kawo ziyara gidan gwamnati duk da ma da cewa wasu da yawa sun tabbatar da cewa ba gidan gwamnati ya kawo ziyara ba sai dai Abba Kabir Yusuf ne ma ya kai mishi ziyara ba don komai ba sai dan taimaka mishi da yayi wajen lokacin da ake yakin neman zabe inda kuma gidauniyar shi kansa Sanusi Lami da Sanusi ta taimaka wa Abba Kabir Yusuf 100%. Haka ne yasa wasu da yawa suka tabbatar da cewa babu ta yana za Abba Kabir Yusuf ya yadda Sanusi Lami da Sanusi bayan gudunmawa da ya bashi 100% musamman ma bangaren motoci da bayar da kuma abinciccika har ma da kuɗaɗe da kuma mazaunai har ma da wuraren taro inda ya ɗauki nauyin abubuwa daban-daban. Akwai rigigimu da yawa haka zalika akwai ƙura da yawa da suke ta faruwa dai a yanzu musamman ma ɓangaren sarakuna inda wasu sarakuna suka yi tutsu. Ku ci gaba da bibiyar mu ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrukan wasu 'yan sarakuna da suke nema su ɓallo wa kansu ruwa musamman ma game da ita kanta kujerar ta Abba Kabir Yusuf.